kwan shi hadai kai amma ba sai dare yayi ina ta azikin mata ba za ire na mata ba da wata audiyan kwariya ke zaki da mu sha dadi la daga na ja ta go me kida ruwa e ja ki sa shuga na ja ta go ke ladi me kida kwarwa ki sa shuga na ja ta go da audiyan kwariya ki sa shuga na ja ta go amma ina kida kwariya da audi in na ja ta bo kallo ke za ku kwashi ne rori Allah fa ba mu ne rori da lafiya mu sha dadi da wata audiyan kwariya ke ladi me kida kwarwa ke me kida ruwa e ja ko za mu je kida ka sana ni dai idan na je kida ka sana ai sai in lallaba gidan sai ni ko ban tare da sai ba da ma in ta da mun tariya da mun tare dan gidan sai nan ma akwai da ne rori da audiyan kwariya kano suna da mun tari haka daura na ga mun tari na je taranci na ga mun tari a daura na samu mun tari ka tsana ka biro ma da mun tari amma babu mai uba sai mun tari dan gidan sai da ya ji ya ji dan kwariya Allah ka ba mu ne rori da wata audiyan kwariya Allah ka ba mu ne rori ke ladin me kidan kwariya Allah ka ba mu ne rori ke me kidan ruwa e ja Allah ka ba mu ne rori ke ladin me kidan kwarwa Allah ka ba mu ne rori da wata audiyan kwariya ni ba ni rena babbar kyauta ni ba ni rena ya karama wannan kida na ya rike biro ne ciki na samba yan garwa na samba karuwan gidan gayu domin sun kira ni yan garwa wasa wasa na ga ne rori ke dan yi da ni mai garwa da karara ya dau ruwan garwa ke baba ya da mai garwa har ya na fari ya dau ruwan garwa ke sun kira ni ne kwariya wasa wasa na ga ne rori ke hanna sha ruwan garwa hanna rage waya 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 waga kowa ba kai ana ga sabon da ai ke ka goban da da wata audiyan kwariya ke ladin me kidan kwariya ku shalla yar amanawa ina so kai kai dadi ya dan kudi kuke nema yi kwalliya ku da kwariya mu zo Kano mu sha dadi da matan Kano suna da kudi su ma mazan Kano suna da kudi a ran nan na ce ma mai goyo ke ta shiga mijinki ya dawo ya dan ki fasan shi ki sha dadi ya dan ki ka hana ki bar banza ke gara ma ki sha dadi da duniya da lahira dadi baya baya ni baya ban ga kowa ba kai ana ga sabon